za ta rude ka mata kuna ina na jiyo kan kuma mai gidanki yana tunya da kuma wani kasuwanci yake wani da koma amma kike ci waya mana kamar kura da nama. To wani gida zan hita. A to za a hita. Za mu je wurin neman abinci ke san wallahi garin yayi zahi sai a hankali. Allah a taya mu da addu'a. A to Allah dai kiyaye. Amin. Allah ya bada. Amin amin wani gida. Sai sa nake son ki wallahi. Wallahi wani gida sai sa nake son ki wallahi. Amin amin amin. A to madalla. Allah dai kai ka lafiya. Ayo ma. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Wani gida. Wani gida? Barka dai. Ka komo? Na komo. Haka taho? Na taho. Ya kasuwa. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ni aka samu muna. To wallahi wani gida ke sai nan garin sai hankali wallahi wani gida. A'a bai yi wa. A'a bi saboda Ba mu bai yi ba mu yi komi ba ga yara suna kuka. A'a mai gida kai to. a to ni me ga ni sai na kuma kenan ko zama ban to sai ka koma mana. bai ko ka mi ruwan sha A'a kakka ma san da ka Allah ka hankuli. komi ba ki bari shi ne ya A'a in ba abinci ba mu ne. na ji zan koma amma bari canza ko kayan ga A'a mai gida ka sai haka ka taho. a'a ke bai canza kayan ga Don Allah mai gida. shin wai ba ki ke boya A'a ba ku. to zai shiga ciki ya shiga ciki A'a kai dai hankuli. a'a ba hankuli gaskiya ta shi kayan ɗaya na canza kai kayan ɗaya na canza